abokina ustaz ni fa kwata ban gane ma lamarin da nan komai ya biya lalace duk wanda ka zaba babu adalci yaya kenan zabi da wannan kasa ni gaba ɗaya ma ni ina ga zaben ma zan je to me zai kai zabi akan me za ka yi zabi saboda ko kai zaben ma ba amfani zai ba me ina amfani za ka zabi mutane kuna da aikin yin kwazo a raba ku da aikin yin ba za a ba ku aikin yi ina gwamnati za ta yi da ai ni gaba ɗaya na ga zama da zaben ban ga laifin ka ba dan baka yi zabe ba ni ma ranan zaben kwanciya zan yi bacci kaga mutumin sai sauri yake kaga yi sauri yake ma zai wuce mu ma bai magan mu ba ina za ka ni haka malam Umar ina za ka je da kake ta sauri haka wallahi ka bari kawai wata sabuwar yar siyasa muka samu a karamar hukumar Lere ai kana nufin mace ne ma ba namiji ba kwarai ma kuwa mace ce mai kamar maza wallahi ba zan zabi mace ba ka ji wai mace me za mu yi da mace a Lere mazan ma aka kare ballantana mata me za mu yi da wani mace to haba abokaina mata suna da matukar amfani a gwamnatance a kasar nan musamman Munira Sulatanimu zinariyar Lere karfa kumanta ita ta kawo mana green heart comfort condition a Lere local government ba shakka wannan mata tana da matukar amfani a karamar hukumar Lere kar kuma kumanta mataimakiyar malam Nasiru yan Rufa'i mace ce ya kamata ku ringa dubawa a matan ma akwai nagari la kana nufin Munira ne ta fito siyasa wannan dai wanda na sani din haba malam Umar ai ya kamata ka gaya mana tun farko gaskiya ai ni da na san cewa Munira ne ta fito siyasa to ya zama wajibi in yi zabe dole mu zabe me zai kai ni bata baki na akan cewa ba zan yi zabe ba ai dole mu zabe ta kai ƙuri'a na ma da na yan gidanmu gaba ɗaya sai in bata to ai shine abin da nake faɗa muku dama ko da yaushe ina gaya maka dan majalisar da ya shekara 8 ma gatari nan ya kasa siya mana ballantana ya kawo mana wani aiki na cigaba to in ma ƙara gaya muku wata gaskiya ina dan irin dan goron sallar nan da ake kan bayarwa a gidan dan siyasa to shi idan an je naira 100 yake bayarwa naira 100 naira 100 wannan shi ne masu gudu ai mu ku zo mu ke me za mu tsaya APC mu ita za mu yi